Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Mai saurare barka da yau. Za a fara haska fim ɗin labari na 2 ga watan tara da za mu shiga. Insha Allah wannan fim ɗin dai an daɗe ana ta cewa za a sake kuma hakan bata samuwa ba. Wannan abun ya faru ne sakamakon wasu matsaloli da suke gittawa. To insha Allahu 2 ga watan tara ɗin nan da za mu shiga, insha Allah wannan fim za a fara haska shi a YouTube channel ɗin da take a intanet, Sera Movies. Za ku same shi karfe 8:30 na dare. Insha Allah wannan fim kar ku bari a baku labari, saboda duk yanda kake tunani in dai har ba ka kalla ba to ba za ka san cikakken abin da yake faruwa ba. Wannan fim ɗin an tomai da wani salo wanda ya wuce na da. Gaskiya muna alfahari da wannan fim saboda zai ja hankalin mutane game da abubuwan da suke faruwa. In kuna kallon fina-finan baya da suka wuce, fim ɗin labari na fim ne mai dogon zango wanda insha Allah ina ga ɗaukakin mutane suna bibiyar shi kuma suna jin daɗin kallon shi. To a wannan tsarin da darakta ya tomai da shi ya ɗara wancan, amma baran ce muku ga abin da yadda yake ba, gani ya kori ji. Ku garzaya a Sera Movies a 2 ga watan tara da za mu shiga ba da jimawa ba, ranar Juma'a karfe 8:30 na dare. Za ku samu wannan fim, za a saka shi a cikin wannan channel. Mu ma za ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu kawo muku sauraron labarai da sauran abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. Dan na subscribe da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba. Mun gode.